Mala dunkule me ya faru ne na ka zo kai takumi a gurin nan. Amma kai kamar yana mu kai. Kai yanzu a wannan zamanin ma ka gana na zama takumi ka tambaye ma mai dalilin ma takumi kai. Ban gana na rena ma hankali ba. Wai kai wannan zamanin ma da muke ciki ma hawa na ma tambaya ta ma kake dan ka na zama takumi. Kai na ga ba abin da yake damun ka ne gaba ɗaya ka zo. Kalli fa cikin ka in na kake wani shanin fa. Cikin wa? Cikin uwanka? Cikin kai ya? Ya kare na hankali cikin gida. Ya na cikin bara. A duk ɗan kike na sun dame ni. Ka duba. Tsabar munafunci, tsabar wahala, tsabar tsiya. Tsabar tsiya wai ɗan tsalle-tsallen da muke danyi. Ɗan tsalle-tsallen da muke danyi. Ni ne har wani ile ya ta gefe. Ize hoka. Ile ne. Jifa ne nan? Ai wannan ya ci uwar jifa tsauni ne. Tsauni ne? Tsauni ne. To nan to ta yi akai ka jihi ko ta yi kawai kai ka gan shi a jikinka? Kawai fa wai daga zuwa wai mun je wai gidan wani mun je wani tsara aiki mun je mun dawo. Kai ni na ma wallahi na ma yadda idan ba na yadda ma ka ce ba ni bane. Duro ka hau ka faɗo? Kawai mun je an gama aiki mun gama tsara aiki aka ce aiki ya yi kyau. Kawai yake nan daga dawa gida nan ina jin bacci na je na kama bacci ina tashi kawai na ji wani abu kamar menene ya zo yakin ina sosawa. Ne da babu ni. Ai kawai ina sosawa daga wuri ya fara kaikayi daga kaikayi kenan kwana 1 2 3. Subhanallah. Haka wannan ciwon na ga ma mallan. Ai mutanen dan wali akwai yan kutumar uba ba. Allah ya raba mu da mahasada. Amu.